Gushewar sha'awa. Duk da cewa mafiya yawan mutane da suka daɗe da aure za su tabbatar da cewa karsashin sha'awa yakan dusashe tsawon lokaci. Wasu ma ba su da sha'awar ko kaɗan, ba ma ga namiji kaɗai ba, mata ma ba sa sha'awar kowa. Masana tantance tasirin ƙwaƙwalwa kan ɗabi'ar jama'a sun yi iƙirarin cewa irin wannan sauyin bijirewar sha'awar al'amari ne da aka saba gani, musamman ga mata in sun fara tsufa. Wasu kuwa na ganin raguwar karsashin sha'awa ciwo ne sakamakon rashin daidaiton sinadarai a ƙwaƙwalwa. Yadda za a shawo kan sha'awa, kan ɗaukewar sha'awa. Tabbas wannan ba matsala ce da ake iya ganin za a shawo kanta nan da nan ba tare da la'akari da wasu al'amura ba waɗanda suke haifar da ɗaukewar sha'awa, kamar tsunduma cikin damuwa da matsalolin zamantakewa, yawan shan magunguna. Waɗannan su ne ya kamata a fara shawo kansu tun farko. Matakan da za su taimaka wajen rage ɗaukewar sha'awa su ne: idan ba ki da sha'awa, akwai buƙatar ki bincika mijinki shi ma haka ne ko kuwa ke ɗaya ce. Akwai buƙatar tuntuɓar ƙwararrun mashawarta in akwai matsalar zamantakewa domin gyaran zamantakewar aure. Idan kina fama da rashin lafiya kamar ciwon sanyi, ulcer, hawan jini, ciwon siga, za ki iya bayani don samun hanyoyin waraka. Taƙaita amfani da ƙwayoyin magungunan da kan sa ƙarfin maza ko ƙarin ni'ima da nishaɗi ga maza ko mata, saboda ƙwayar magani ba ta warware matsalar zamantakewar aure.